Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gunana Mustafa Murtala anda aka pisani da Baba Comedian. Tenda zaka mana subscribe a channel din mu muna roƙon masoya na duniya da jama'ar duniya da su taimaka su mana wato ainihin subscribe channel din mu tsora wata ɗaya shekara. Kuma channel in ya shekara wato ainihin bai kai matakin subscribe 1000 ba ana iya samun matsala. Shine muke neman taimakon masoya na duk duniya da su taimaka su mana alamar subscribe a wannan tashar. Tenda zaka mana alamar subscribe din shine musamman already in kana da Google account zaka shigo YouTube. Idan ka shigo YouTube misali zaka zo kai searching ka danna gurin searching. Dan ka danna wajen searching sai ka sa FAH ka sa wato Papa the Comedian. Idan ma ka tsaya iyaka za ta nuna ma sai ka danna. In ka tsaya iyaka Papa ne za ta nuna ma. A yanda zaka danna mana alamar subscribe shine zaka danna wannan alamar jan rubutun. Idan ya dawaka sai ka danna wannan kalarawar ka sa ta all. Idan ka sa ta all shikenan kai mana alamar subscribe. Amma ba iya haka muke son ka tsaya ba sai ka dan shiga ka dan ka buga ba kudi kai gaba daya cuta ba.